Hausa Post, gidan labarai da rahotanni. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yau ne farkon ka zuwa na channel din ku danna mana subscribe kana ku danna karrawa sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabon shirye-shiryen. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau ne za a yi jana'izar wannan mamacin wanda aka fi sani da Sani Garba SK wanda ya rasa a jiya kenan Laraba. Yau Alhamis za a yi jana'izarsa. Za a yi jana'izarsa a gidansa da ke Mandawari a garin Kano karfe 9 na wannan lokaci. Muna roƙon Allah ya ji kan wannan mamaci inda manyan jaruman Kannywood suka halarta a wajen kai jana'izar wannan mamaci mai suna Sani Garba SK. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. Kar ku manta ku danna subscribing kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabon shirye-shiryen mu. Mun gode. Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.